Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake shigowa wannan channel ta mai albarka wato Arewa Goldens. A yau mun kawo muku wannan fim ɗin tsohuwar fassarar Algaita wato Izzar Mulki. Za ku iya sanin shi dan fim ɗin ya ɗan jima sosai, ya jima tun lokacin da Algaita suke tashe, tun lokacin da suna bamu fim sosai. Amma fim ɗin gaskiya ya yi kyau sosai. Za ku ga jarumin nan a cikin poster. Fim ɗin Algaita ne yana ɗaya daga cikin gaskiya fim ɗin Algaita da suka fi ban nishaɗi sosai. Ma kafin mu shiga da za ku samu wannan bidiyo, ku daure ku yi mana liking, ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Abin da za ku yi na farko in kuna son sauke wannan fim ɗin, za ku je ƙasa wajen description, za ku ga mun ajiye muku link. To insha Allah da zaran kun taɓa wannan link ɗin zai kawo ku peji kamar haka. Kamar yadda kuke ganin pejin nan haka, zai kawo muku peji. Gashi nan yadda kuke gani a cikin screen ɗin. Idan ya kawo ku peji kamar haka, kawai za ku taɓa akan inda za mu sa mabuɗan sirri. Gashi na tsakiyar nan shine za mu taɓa. Idan muka taɓa haka, za mu sa mabuɗan sirrinmu. Kuma yadda za ku tsaya ku gani, kun ga in muka rubuta wasu kalmomi daban wanda ba su ba, muka danna, kun gani zai ce incorrect me, to ba zai ba, dole sai mun samu mabuɗin sirrin daidai. In ka ga ya kawo ma wancan rubutun da ya rubuto yanzu, to ya nuna ba daidai ka rubuta ba kenan. Sai ka sake dawowa bidiyon ka ga yadda muka saka shi, ka kalla sosai yadda muka saka password ɗin ka saka shi. Abin da aka fara rubuta yanzu shine kawai I. Kuma ba a amfani da manyan baki wai a ce za a yi amfani da irin wa'innan I ɗin ko irin wannan Z ɗin. A'a, sai da irin wannan Z ɗin ƙarama ko kuma irin wannan I ɗin wannan I ɗin ƙarama shine za a amfani da ita. Kun ganta? To password ɗin yanzu shine za mu rubuta I ɗin. Kun gani I, sai kuma mu rubuta 6, sai mu rubuta 4, sai mu rubuta 2, sai mu rubuta 4. To insha Allah in dai ka saka wannan password ɗin daidai, ka taɓa akan wannan koren madannin, ka taɓa akai, kun gani ya kawo mana wani abu ta ƙasa. To wannan wajen za ka danna ka sauke shi, za mu taɓa akai. Kun ga ya kawo mu wani peji daban. Gashi na sa mana Izzar Mulki Algaita, gashi nan. To wannan rubutun, wannan ɗan ƙaramin wannan madannin nan haka, shi za mu taɓa akai. To insha Allah in dai ka yi gashi nan ya fara mana downloading ma, ya fara sauke mana shi. Amma mu yanzu ba downloading muke son yi ba, za mu tsayar mu soke shi ma. Kada ku manta ku yi mana liking, ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da kuma fina-finanmu da kuma tsofaffin Algaita ma in kuna so. Sannan kuma ku rubuta mana wane fim kuke so mu kawo nan gaba a cikin comment section. Mun gode.